na ingila suke da tsarin shiya na wannan kamfani sun shigo ne domin su cika miliyoyin matasan da na kano su muke bukata su kawo da tubansu a zaria mu buga mu yarjejeniya a dogon da rabi da kashin miliyan guda kuma samu miliyan biyu a doce hawa a he kano bi kawa mu zai na kaso take ban badawa ni zan yi ne ni sai kai saboda hukuma tana da ba cewa hukuma ba amma masu zuwa jan hukuma ne babu to sun gane cewa yanzu jinin hukumar nan hukuma za ta karu da su biye da su ne za su kada ita sannan kuma babban abu shi ne za a cire musu abin da ba su a cire musu sau sai an tashi sai an gyara inda yake na addini ya shafa addini a magana inda ya shafa al'ada a magana kai ma bai buguwa ce ba bugawa na tabbatar wallahi da tabbatar da su sama da 500 idan da yanzu suke buga sun na samu 500 a yi sa'a daga wadda muke so yanzu sama da 300 daga 1983 zuwa ka ana ban ka gama abin da kake ka shiga kasuwa ka sai takardar ka je ka lika abin da yanzu ya bayani a cikin paper da ya gabatar a journal a ingila irin bayanin suke so ke me yasa wani abu ya kuɗa ga shi wani wani zai kira ka mai buga littafi zo kai ga soyayya kaza je ka tsara mu je tsara ga 2000 ya zai je buga mishi siya tsari ne kowa da ne kula da abuwa shi zamani ya kawo wannan saboda idan zamani zuwa abu ba za ka da shi ba yadda za ka da shi da yadda hukumar kiso da sai an dawo an bi wannan tsarin naka ba zai yiwu ba saboda mutane sun gane wa yau ne mun gane mu ba sannan akwai rabuwa al'umma na ce rabuwa al'umma na ina maganar kowace al'umma da matakinta akwai sarakuna akwai attajirai akwai matasa akwai mata akwai maza akwai masu ilimi akwai masu ilimi haka da al'umma take wannan da rabo kuma tana kawo adalci shi ma yana tunana cikin al'umma akwai wanda za a yi wa kawai sarakuna ne akwai wanda za a yi na masu ilimi akwai wanda za a yi kuma na masu suwaye matasa ne kawai don su aka yi in ka ɗauki littafin da ka gama a ainihin sarki karo da misali da ke ba da misali a duk da tafi da ya za a samu ɗaya cikin wanda ke kamar dubana tsohon ba samu ba kamar dubana kada ba kai sarki karo shekara ko littafin balaraba a kisan ko ne wanda ke yana daga baya ko na bilkisu wanda shi ba ya yana daga baya in kada ba kai kawai sarki karo ba zai karanta shi ba in kuma ya karanta na tabbatar a ran nan ko unguwar da ka hito to kowa kila ya kwana bayan kanta saboda me ba daidai bane ba daidai bane gawa ga saraki ga manya ga wanda sa abin da suke misali cikin kotu amma ga wanda shi kuma yana cikin tace ba gawa irin shi ke bukata so ke bayan zaka hito yi ka bai da abubuwan shi ke bukata shi ke sai gani shi ne a wurin shi irin su malam dan gambo da na saman shi ba su bukatar na abubuwa amma kuma na kasar su kuma suna bukatar na abubuwa so da rabuwa kuma shi za a kewaye adabin yake zama na wannan gundumar na wannan al'ummar na wancan zamani za ta bayar da shi ma akwai abu na ke cewa adabin jama'a ko adabin kasuwa wannan shi jama'a kaddamar ba ta kaddamar za mu da wani ba yana da wacce kuma da kamar shi ya faɗa daga wannan kada mutum da an riga an gawa da wata kaddamar ta ƙare da ilimi ne ba kin gana shin akwai abin da ake cewa adabin kasuwar ko abin adabin jama'a kun ga ne akwai rago jama'a to dole a samu adabin mutane daban-daban kuma sannan kuma a cikin tarihi mun ga cewa ai gasar da yawa an yi zaura ne daban-daban mu koma zamanin sarauniyar ingila elizabeth daya 1558 zuwa 1603 an samar da adabi wanda ake kira adabin sarauniya elizabeth wanda ya tashi a wani lokaci shi ne a yau ake batutar wanda ya filta bisa misalin a 1557 a wannan zamanin akwai marubuta daban-daban shakespeare da wani zamanin suka tashi mai girman mace da mutu abin nan da ya wani kasar hausa wanda muke kira yanzu adabin kasuwar kan shi ne wani abu lokacin sarauniya da manyan tajirai da manyan mutanen kasar suna da adabinsu daban wanda suke karantawa wanda kuma suke sanya jama'a su karanta dole ko a su kuma su saboda kuma ta amince da su amma ana cikin wannan yanayin da kuma zamanin ce shigo maimakon a ga adabin wanda ke na al'umma wanda kuma ta amince da shi sai ya riga adabi na fita daga wasu wani daban-daban mutum ne zai je da littafin shi ya rubuta ya kai abu gawa shi ba tare da ainihin hukumar da kuma
ita wannan hukuma ita ce baka wajen ne wajen jikin wani adabi. Daga baya ita sarauniya ta gane cewa wannan adabin ya yi tashi ya samu karbuwa wajen jama'a bai dai shiga ta ci shi. Me ya shiga? A tun da abin da ya zama kowa da kowa yana kawai shi ana ta yaba musu suna ta kungiyoyin da ne wani gina nawa. Da ta ji wani ka wasu gobe da shi a cikin wannan taron. Wannan karan bai kawai ji kasuwa ana taro sai a zo ana taro a ina gidan sarauniya. A nan fada kowa ya zo to da talakan da mai da sarakan kowa ya zo liya. An gano na fasalin wannan shi jawo tunanin cewa ya amma ci lokacin ga na jama'a ga na talakawan ga kuma na hukumar amma aka duri daya an tafi tare. Akwai kish na jamus ƙarni 18 da ƙarni 19. Shi kish abin da yake nufi shi ne aikin adabi ko zane da bai ta goma shi ga masu mulki ko attajirai. Kamar shi ma na ingila ne bai ta goma shi ga masu mulki ko attajirai ko kuma hukuma. Shi ma kamar na Kano ne. A wani rake shi daban, ina ke buga shi daban, masu san shi daban, masu hulɗa da shi daban. Kuma ya mamaye gari kowa ya san shi har ya bi nawa na hukuma a arbashi. Dole ake yi da shi bayan za ka yi shi. Mun gani kwanan a wani sha. Daga 1947, Cyprian Quincy da Colo Resla shi ya fara. Shi ma ana gama yakin basasa zuwa 1975 aka wata da wani harkar akuwa mai harkar ta adabin da muke gani yanzu a kan abin a cikin ingilishi. Kenan wani adabi yana da mai yana da sufofinsa ba wai wani abu ne sabo ba dan mun ci akwai shakaru ba wani abu ne sabo ba dama yana da shi ma ana ganin shi ko a wurare daban-daban. Me sufofinsa ga su nan. Adabi da ke tashe a wani lokaci ko zamani daga baya kuma ya kawo. Na Elizabeth da tarihi yake ba mu da shi yanzu. Ana wani tarihi shi. Na Kish tarihi shi ake magana. Na Onitsha tarihi shi ake magana. Na Larabawa wanda aka shi ma a 18 na century shi ma zamani ya wuce tarihi shi ake magana. Haka shi ma na Adabi kasuwar Kano tarihi za a yi magana dan kawo alabi ne da ke gudana tsakanin wasu gungun mutane kurum ba kowa da kowa ba amma yadda mana da su wasu mutane ne kawai kila shi zanya manyan mutane da malamai suke su kashi kila shi zanya jami'a sannan alabi ne da ake alaka da shi da mai zamani ko kuma wuri idan kana magana zamani na Elizabeth zamani ne idan kana magana Onitsha marketing dirsha na kasuwa ina ne kasuwa Onitsha idan kana magana adabin kici ba ko ina ake magana ba a jamus ba ko ina bane adabin kasuwa kan kasuwa ba a san karban na amma ban ke yi ba ta ne sai amma abu yalla amma afuwa wato sorgen ne da tunanin kada ɗauka cewa wannan abu da ake cewa da kasuwar kansu haka ne kawai a gidan Yusuf Adamu ko a gidan Adobe Dabino ko Bala Ahmed Babu Lata ko Bala Rawar Ahmad aka zaɓa za mu kirkiro ne adabin kasuwar Kano ba haka abin yake ba haka abin yake ba ya yake abu ne wanda ke zuwa kawai bisa yadda za mu ne kawo shi na yi ƙoƙarin dambi ainihin listin da ke da shi na littafin adabin kasuwar Kano idan muka dubi littafin da ke wurin nan za a ga daga har da littafin da kuka yi aka soma ainihin kila samun yawon da littafin ba sani ba ko a baya an samu wani amma ni wanda samu na ƙarshe wanda shi ne ƙarshe da shi ne wasiyar baba kere ne ko baba kere ba ta wani shi ba ina su kuma mai shi Ibrahim Sale Gumel to idan ka yi wannan tsarin inda rai da rabo idrisa imam rabi raina talatu da ahmad hannunka mai sanda na kamar da imam soyayya ga wani jini ibrahim da bishi daji bakwai abba da dan dago kaje shafi na gaba kogin soyayya ahmed mahmud zaharaddin turmi sharaka kabiru ibrahim ya kasai budurwar zuciya balara ramat yakubu soyayya da zumunci bashir sanda gusau tsalle daya idris s imam da idan sun cuta da yusuf ibn adam za ka fahimci abu daya wanda shi da gani babu wanda ya san wannan abu
Yusuf da ke makaranta a kan a Sokoto bai san abin da ba shi san da yake yi ba. Balaraba wannan zai ma na cikin wannan tsarin ma ne ba da shi gurin ba. Saboda an riga an buga shi cikin baya a gaskiya corporation. Shigar da cikin kungiyar raina kama ne ta dabbun ta yi sashi buga shi a cikin mai kungiyar raina kama. Saboda sai kuma cikin mai sai kuma cikin adamin kasuwar kan wanda kuma nan ke ba. Haka abin da ya shafi ainihin littafin farkon guda 110 tsakanin 1996 zuwa 2001 akwai marubuta 355 sannan tsakanin 2002 zuwa 2008 akwai marubuta 234 daban-daban ba wai maimaitawa ba wa'ancan an gama da su sabbi ne waɗannan wannan masabbi ne wannan masabbi ne da tafai ba da tafai yanzu dai har yanzu kirga bata kare Falis da sauran abokan aikinsa sun tabbatar mana cewa su dai har zuwa 2002 suna da tafai 1,850 a hannunsu na gansu sau sun tara su a cikin jami'ar London a suwas a masu labarai guda ga su da bakansu sannan a cikin intanet an buga littafi Abdullahi Uba Alma zuwa 1990 ya ce suna da sama da 400 gidan Dabino zuwa 2008 ya ce akwai sama da 2,000 ni kuma na wani samun da ke ta yi hayar zama an kare ba da tafi da ke zuwa nan gaba kaɗan akwai sama da 4,000 littafai ne waɗannan na gaba na kawo mutane da wasu littafan akwai shi na haraka akwai wani haraba ramar da sauka haka akwai tsada kuma shi sannan da karshe da ce ashe mace ma mutum ce ashe mace ma mutum ce tambaya ce kawai wata da wani haka bai tambaya ne da ma ku yadda wato na yi kokari ne in tsaye aikin da wani da inda kamar da tsaye da shi ka daga bayan da kamar da tsaye da shi ba ta yi mace mutum ba sau da nace da duka tafiya kila sai zuwa yau nan aiki ba zai kare ba sau da aiki ne wanda gudana kullum an ce addinai sun zo gari domin su tabbatar da dangi al'adu sun wanzu saboda su tabbatar da siyasa ta samu don ta amfana da mu ilimi ya tsoro don ya jahiltar da mu an ce ba mu da karfi amma mu kewa mai karfi aikin karfinsa an ce mun fi kowa yawa duniya amma mu ne ba mu da kujerar faɗa da shi akalla ko ba zanka ba an ce yara sun fi mu hankali amma mu ne kewa karfi ta da yara an ce babu iyaka don menene wai sai mata ba wani ba babu duk ta kare a kanmu ba a so mu san addini ba a so mu san rayuwa duk wannan saboda ne kila so zan bayar da ce saboda ba a bukatar littafin mace mutum saboda ba a bukatar abin da ke cikin littafin mace mutum saboda ba a bukatar tunanin da ke cikin littafin mace mutum saboda ba a bukatar marubuciyar littafin mace mutum saboda ba a bukatar littafi irin littafin mace mutum me yasa matsala ce babba na tabbata idan da aka littafin mace mutum an kai shi ga kamfanin NPC ko an kai shi ga kamfanin Macmillan ko a kai shi ga wani kamfani wanda yake tsayayye wanda yake zaunanne wanda ake sake nan me tabbatar da adadin ya tafiya daidai da kila ta yi mutum bai fita irin yadda ya fita ba kuma shi kadai ba tsana talatar ka ina son sa haka da duk wasu littafai da muke ganin cewa ya su ne littafan da muke ta to kawar da su a matsayin littafan mai kagaggen labari a wannan zamani
idan an baka da hukuma wadda ta ainihin gudanar da wani abubuwa tabbatar cewa wata tafiya daidai to dole kuma mutane su yi gaban kansu dole su bayyana ra'ayoyin su inda suke wanda manta da tarin mutum ya fita sako ta matsala da samu sai da shi ma yana matsala idan an gani shi a hannu ma an da take ta adani na tabbatar kuma a sauran sassan kasar hausa ya samu wannan matsala me magani maganin a kullum da kamar shi cewa sai an yi ne sai an yi tsari idan an muna son mu gane za mu je gobe sai mun sake tsarin irin wanda muke a yanzu sannan daga abin da muke yi a baya dukkan waɗanda suka yi tashi da suka yi suna a cikin a cikin harkar rubutun da muke waɗannan daga cikin rayuwa irin ta yi ta gasa suka yi abubakar imam bello gagara east da tafiya muhammadu gwaro daga gasa suka yi ibrahim shemi mahmud babale duk yan gasa ne gasar farko a yi wanda duk yana ba sannan idan kuma ta ka dubi abin da NNPC ta yi na mai na gasa ne ba kawai a cewa ne kowa ya je ba kai rawa ya ce sai ba a sai a shirya gasar kawai da ba su manni mamman katsina sulaiman ibrahim katsina duk menene duk ƴaƴan gasa ne na koya musu na suka iya zan tashi saboda idan na rubuta tashi nan gaba za ta fitar da irin wancan ne da baya ya samu irin wancan nazari irin wancan yanayin rayuwa dan abin da kawai da sa'ani shine ya tacewa gurgudu wanda za mu yi a cikin a saboda idan har ya shigo cikin jama'a ya samu matsala cikin jama'a ba laihin ta bane ba kuma laihin masu bugawa bane ba laihin masu shiryawa bane laihin kowa da kowa a cikin al'umma musamman ba cikin hukuma saboda ba ta tsara yadda abu za su kuma hana shi zan ce idan da kila an bar hukumar ta ce littafin ta karo ta yi aikin da ya kamata idan da an yi abu masu na siyasa ba to kin da abu su ne saboda ana bukatar ne ana bukatar hukuma ba ce aka ci tace ba tacewa irin wanda ake tunani mutum zai rubuta sai ya ja sami kaza rubuta abu kaza so wani abu zai rubuta kaiwa ta isa adabi ne ba tunani ne rayuwa ce ni kana ba san na fara rubuta yau ba san zai kare gobe so na ji maka abu ga abin da rubuta ce yayi daidai gobe ne na kashe maka al'umma kawa ba ka da ikon ka hana wannan abin da ake bukata shine ne ka rubutan to a duk ayin ba hukuma da duba shin ya shafi rubin addini ya shafi ruhin al'ada siyasa ba zai kawo rikici tsakanin jama'a zai yi kaza zai yi kaza zai yi kaza alal misali ga littafin satanin basis nawa salman rushi idan da za a buga shi a saudi arabia za a buga shi a saudi arabia ba za a buga ba amma sai dauke shi gashi ina inda ake da yanci a rubuta irin wani a buga su so kowa kowace kasa kuma kowace hukuma da ime da ina tsarin so in kano sun ce suna son a bidan wannan tsarin ni ban ga laifi idan an ci zagon lahi da wani tsarin amma a yi shi ne dace ba a yi shi kila sai a sance ko makamantar su saboda abin da nake cewa nan gaba fatar mu ita ce magana littattafai waɗanda kila sun bige wanda gani a baya sun fi mai ruwan raina sun fi mai ina son ka haka sun fi wani sun fi yan tsana sun fi wani sun fi mace mutum sun fi wani sun fi duk waɗanda da gani amma kuma a yi su cikin inganci a yi su cikin tsari a yi su za su tabbata a cikin kasuwa ba za su mutu nan da shekara 10 masu zuwa za a yi su baki da za ka so za su bace mace mutum ya za ka so ba shekara nawa da yi shi shekara nawa ba na ne mai matsalar ba ya bugawa so in babu tsari tsarin nan shi ne ake gani malam yanzu ba rushe da ne ba rushe da wanda littafin saboda ya riga ya gama ya ƙara nashi so gobe abin da ke mahimmanci shine mu tsara abubuwan nan gudanar da su mu tabbatar da gudanar da kamata sannan kuma a yi masu tsarin da ya dace a samu kamfani guda in za mu samu kamfani guda wanda kowa ya shigo ciki ya zauna a yi wannan harka a cikin ta a tabbatar da suna hitowa ko shekara sannan a tabbatar kusan tsarin da ya kamata a ce ana bi da su abin da muke fata bi kenan yau da insha Allah za mu yi wani taron na dole wannan matakin baka za mu samu kamfani guda ni ne alƙawarin miliyan 350 cikin shekara guda na alƙawarin miliyan 350 a cikin shekara guda ga januwari na naira ba abin da ke tari shi ne daga januwari Allah watan januwari Allah kai ko abokan ma mun cika shekara 100 a duniya za mu yi bikin shi na cika shekara 100 a kowane wata daga januwari zuwa disamba
zan fita da alƙawarin zan kawo miliyan ɗaya kowane wannan miliyan ɗaya guda sun ni ne zan kawo ta ku da ke da wurin Kano nan ne da zan mu ƙara ƙarfi mu ga za mu yi karkashin wannan dandali na abokan kan nake son mu sake tsara baki da shi mu shiga mu kan in kuɗi ne za mu tara su idan kuma kayan aikin ne muna da su idan mutane ne muna da su idan tsarin ne za mu yi tsarawa mu ga cewa wannan abu bai mutu ba ya tabbata kuma ta har abada. kafin mu je ga koma ga shugaban taro wanda zai gabatar da masu taliki muna yi wa manyan baki da suka samu halartar taron nan barka da zuwa kuma sannan za mu gayyace su zuwa kan haya tebur. A farko akwai Dr. Yusuf Adamu tsohon shugaba na kungiya ana ta asarar jihar Kano. Malam bismillah. Na biyu muna gayyatar Malam Ibrahim Shiri da kuma fatan yayo ya karaso zuwa haya tebur da ya shigo na gaba muna gayyatar Maryam Ali zuwa kuma muna mata barka da zuwa muna da ita ce da chef treasurer ta ana Najeriya. Sannan muna wa injiniya YZ Ya'u barka da zuwa shi ma muna gayyatar sa zuwa wannan babban na ji shiru. Na gaba muna yi wa Alhaji Sule Ya'u Sule Press Secretary na gwamnan Kano State Government House barka da zuwa kuma muna gayyata sa zuwa haya ce suna da kurare nan so malam bismillah suna rahman rahim jama'a assalamu alaikum manyan bakin mu suka tebur wanda muku barka da zuwa kuma waɗanda ma suka tahowa ne suka yi zaman su inda suke to su ma dai muna musu barka da zuwa to abu na gaba shi ne kamar yadda aka shirya akwai waɗanda za su yi sharhi a kan wato wannan takarda da shi farfesa ya gabatar yanzu an yi ɗan canji kan yadda aka rubuta waɗanda za su yi sharhin yanzu su ne akwai dr yusuf adamu da kuma farfesa ibk wato ibrahim bello kano amma an kace ibk ma ya wadata to saboda haka waɗannan kuma dama duk sanannu ne a wajen abin da ya shafi adabi ɗaya dai wato dama kwararren masanin adabi ne na hausa ya yi rubuce-rubuce a kan wannan adabi sannan kuma ita kanta wannan kungiyar ma da ana na wannan reshe na kano ya tafiye da ita tsawon shekaru da dama to saboda haka lallai kan za mu sa rai cewa za a heɗe ta a wannan takarda wato a dangane da hausa za a yi mata irin abin da wannan nauyi da aka tsora min ya yi yawa farko dai na so in cewa akwai bakanike akwai injiniya ko akwai technician akwai injiniya to ni a adabi ne bakanike ne ba injiniya ba ne yawa ga suna yawa sha'awa ce ta kai ni adabi amma ba malamin ta bane almajirin ta ne karami ba sosai sosai kuma wannan takarda da aka gabatar malami na ne ya gabatar da ita sannan kuma ƙwararren masani akan tarihin adabi saboda haka abin da zan yi shine dan sake binta inda nake gani ya kamata da cewa na abinci
mun saba da dama muna yin kalubalen ma kan adabin kasuwar Kano da wuri kuma an ba muku ce shi ne limamin adabin kasuwar Kano dama shi yake da shi ya raya shi ya kuma kashe shi ya jira izar sama kuma zai kuma mana wani sabon adabi ya yi jawabi mai yawa musamman da ya fara jawo ma asalin kamar yadda ke samun kagaggen labarin cewa ya shafi yau da gobe abinda mutum ya sani experience din shi da kuma shi abin da yake karawa duk wanda yake rubutu dama akan ce ko labarin aljanu dai kamar ɗan azumi babu da yake labarin aljanu in ka duba cikin aljanu nan dole ka samu kai da cikin su na azumin babu dole sai ka samu kawai in dai kai rubutu sai an same ka a cikin labarin ka ta kowace siga ba lallai ka fito fili ka fita ba ya kawo mana cikakken bayani akan rawar da turawa suka taka dama mun sani a adabi kusan waka ce dai za a ce rubutacce waka ta daɗe tun da zuwa musulunci ya zo da rubutu hausawa suka rinka amfani da baƙaƙen larabci suka kirkiri ajami suke rubutu da hausa da baƙaƙen larabci kuma suna yin kila da larabci to zuwan tura shi ya kawo hausar boko kuma abin da ya kawo hausar boko a wannan tsari da mulkin mallaka lokacin sun kawo hausar boko sun ce lokaci ya yi da mutanen Najeriya musamman arewacin Najeriya za su bar adabi na ci baya a buɗe musu ido da wata taga ta duniya su samu adabi na zamani kuma ba za su haka ba sai sun fahimci turanci da kalmomin turanci shi yasa aka wannan aka yi kokari aka cire hausar ajami aka sa ta boko kamar ma da ya magana mila nan su biyu ne da shi da ɗan'uwansa ba wanda suka yi wa ajami tarniki kamar wa'annan mutane sun yi kokari